masu mu barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shafin daga jaruman Kannywood, shafin da a kowane mako ya saba kawo muku tattaunawa da jaruman fina-finai, marubuta, mawaka, masu shirye-shirye, masu bada umarni da ma daukacin masu bada gudunmawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. To cikin yarda Allah a wannan makon ma shafin namu ya samu wakuncin daya daga cikin mawaka masu tasowa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood a bangaren harkar wake-wake musamman a nan arewacin Najeriya. Kai tsaye a daidai wani lokaci ina tare da yar uwa abokiyar aiki wacce kamar da kuka sani har kullum tare da ita ne mukan gabatar. Aisha ta Ali Umar. Sunana Abubakar Suleiman, kamar da kuka sani tare da ita ne zamu gabatar da wannan shafi. To kai tsaye bar mu je ga bakon namu na wannan rana domin ya sallama kuma ya bayyana cikakken sunansa domin ku ji da wane ne zamu kasance a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa ɗumbin gaisuwa mai yawa ga dukan ma'aikatan gidan rediyon nan gabaki daya, da fatan suna lafiya. Sannan ina mika dimbin gaisuwa ga masoyana. Da farko dai sunana Muhammad Abdulrazak, but amma an fi sani na da MA ko MA Gentle Hausa Rapper Wailari City. To Aisha, kafin mu shiga cikin tattaunawar zan so da ni da masu sauraro mu so mu ji ya aka samu shi wannan suna na MA ko kuma Rapper. To shi dai wannan suna an same shi ne a makaranta secondary school, staff school kenan, cikin Sa'adat Rimi. Na samu sunan ne a wani course a cikin physics mechanical advantage, inda a course din dai na dan dai iya shi sosai. Sai wani aboki na yake ce min MA, malami yake ce min MA. Da ba na san sunan gaba ɗaya, ba na san shi. Sai kuma daga baya sai na yi lissafi sai na ga ayin aka ce Muhammad Abdulrazak, kawai sai aka ci gaba da faɗa hakan. To masararru kun dai ji yace shi kan shi wannan suna na MA Hausa Rapper ya samu asali, wanda daga nan ne kuma kai tsaye zamu shiga cikin tattaunawar tamu tare da bakon namu Muhammad, wanda aka fi sani da MA Hausa Rapper. MA, ya aka ka tsinci kanka a cikin ita wannan masana'anta ta Kannywood musamman bangaren harkar wake-wake? Gaskiya dai da fara na dade ina son harkan. Tun da farko ba ma wakan na fara yi ba, comedy muka fara yi. Tun muna yara da keypad za mu dauka a sa stop a yi mai dai ana yi dai aka dena, da yake abokanan namu dama duk yawanci ta harkar bal aka haɗu da su, saboda bal tana haɗa zumunci sosai da sosai. To sai muka haɗu da wasu masu son irin harkar entertainment nan, sai muka ci gaba da yi. To muka ci gaba da yi, ana yi nan ma dai aka watsar. To dama already akwai wani aboki na a secondary, Muhammad Madarsir Shehu Kwaro kenan. Shi dama da yake lokacin zamu zuwa aji ya dan dinga mana kida da benci, lokacin ya iya turanci sosai, dan zan iya cewa ma ya fi mu gaskiya. Ni kuma sai dinga yi da Hausa, ina yi yana yi kawai. Ni kuma ina dauko rafin dina ina caccabkowa. Haka dai ana dai dan tsoro har dai aka samu dama aka je studio aka yi waka, collaboration ne ma wakan farkon. Aka yi waka da Atkin da Bappa Respect kenan. Sai kuma aka zo aka yi wata waka wacce ma zan iya cewa ita ta sa ma unguwa ma irin aka sannu sosai, Wailari City, da yake mun waƙe unguwan ne gaba daya. Shine mutane sai ka ji ma wasu ma to Wailari City ma kawai suke ce mu. Na'am, sanadiyar wannan wakar saboda an waƙe unguwan sosai da sosai ne. Na'am. To a ita wancan waka da kuka yi ta farko wacce har kuka je kuka rera ta, zan so kaɗan rera wani baitin daga cikin ita wannan waka. Akwai inda ake cewa I am the real Hausa man, my baby na only you me I want, I'm not taking anyone but you, my baby you are the only man. Shine yake cewa guess wanna know where I come from, I be Hausa man I know the compo, me I'm not be Igbo, Fulani Karu is my family. I'm a gentle, no one like me, cause I'm king of the Zanga. Always I kill with the banger. My pants, you are my remedy. Wannan ɗaya daga cikin waƙan kenan da yake farko ne. Wannan haka yake, wato masu sauraro ku daga jin wannan rapin kun san cewar wannan suna na MA Hausa Rapper an ɗora shi a gurbin sa. Aisha, wannan suna ya hau daidai fa wannan. Akwai wata waƙa ka wacce kai ko kuma ce mai suna Arewa na kuka. Menene ji hankalinka kace bari ka rubuta wannan waƙa har ta kai ga karira ita wannan waƙa? Abin da ya sa farko wannan waƙar na fara jin a raina in yi wannan waƙar saboda na ga Arewa muna da talent, komai muna da shi, shugabanni sun fi yawa Arewa. Duk wani abu ma na ci gaba za ka ce daga Arewa ake samo shi sannan a kai shi kudu. To komai sai ka ji kidnapping, sace-sace a ce daga Arewa. Ana kawo mana rikicin ne saboda an san dai muka zauna lafiya za mu ci gaba. Kawai shine dalilin da yasa na ce to gaskiya bara yanzu kawai
in yi wakan nan, sai wani aboki na Jigo sai ce mun wakan nan fa za ta yi, sai ce mun mu je mi, sai muka collaboration da shi. Zaka ji ana arewa na kuka aye wayo wayo arewa na kuka kashe daga arewa, ya kamata a duba, ya kamata a gyara, ya kamata a tsara, koken mu muke so a duba. Brother sister ga yin kuka, abinda zamu ci yana gagara, kafin ka ankara zaka ji duka zabura. MA gentleman ne, Hausa rafa ne, this adiban da gidansu, ya kamata a gyara, ya kamata a jira. Tuma sauraro waka kinan tare da Muhammad M.A. Gentle Hausa Rafa cikin waƙarsa mai taken arewa na kuka, da kuma mu ma anan Aisha zamu ce Allah ubangiji ya kawo mana zaman lafiya mai dora a wannan ƙasa, saboda kin san abubuwan da ta tabo a cikin wannan waka a cewa suna faruwa a halin yanzu gaskiya. Wannan gaskiya ne. Wannan waka an yi tunani kwarai da gaske wajen yin ta, kuma muna fatan Aisha basira gaskiya waka ta yi daidai da abubuwan da mahukunta muna fatan Aisha za su ji ita wannan waka kuma su dauki gyara a kai. MA akwai wata waka ka ita ma wadda kai ta mai taken mahaifiya. Ita wannan waka na ji ita ba salon rafin kai ta ba, me ya ji hankalin ka kai ita wannan wakar ka samu da suna mahaifiya? To ita dai wannan waka dalilin da yasa na yi ta, na ji yakinin ya zo min a zuciyata in yi ta. Akwai wani lokaci da baban mu bai daɗe da rasuwa ba, gudun bai fi wata 2 ne da rabi ba, sai mahaifiyar mu irin wani abu ya dan shige min gaba, shi ne sai ta ce mani kaza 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 kaza, ta dai dan man nasiha, ta ce min duk ga yadda lai. Kawai sai na ce to wai a duniya me za ka yi ma ka saka wa mahaifiyarka? Ko kuɗi kai in za ka ɗau kuɗin duniya duka ka bata, ba za ka saka mata ba, kawai addu'a za ka yi mata da ladabi da biyayya. Kawai shine sai na zauna a ɗaki na ce bari dai kawai in yi waƙan nan. Sai na zo na fara yin da na ce oh yayye M.A. Gentle, soyayya sai dai mama, jin daɗi sai dai mama. To masararru bari mu sanya muku ita wannan waka mai taken mahaifiya domin ku ji irin sakonin da ita wannan waka take dauke a cikin ta. Aisha wannan haka yake ta bakin MA Hausa Rafa, yace soyayya sai dai mama. Aisha wannan haka yake maganar sa, gaskiya ce soyayya ita mahaifiya komai ce, ta hada komai na rayuwarka kare da gaske. Ta yi nan cikin ka kuma ta haifa haka kai komai take haka za ta bari ta zuna ka, komai sai ta ga ya rayuwarka za ta yi da kyau komai. Wannan haka yake. To Aisha wannan waka mu ma mun sadaukar da wannan waka ga dukkanin wata uwa da take duniya baki daya. Wannan sadaukarwa ce a gare ta. Allah ya ji kansu. Amin summa amin. To duba da yanayin lokaci zan so ka faɗi sakonka na ƙarshe ga masu sauraro. To sakona na ƙarshe ga masu sauraro, ya kamata a ce mutum yana matashi kamar ni ya tashi ya nemi sana'a, kai ya zauna zaman banza, zaman kan layi, zaman gutsuru tsoma. Duk wannan zaman bashi da wani alfanu a rayuwar mutum kwata-kwata. Sai kuma sakon gaisuwa, zan miƙa gaisuwa da best friend dina, abokina kuma masoyina, wata kumkani na Sadikin Abdul, sai kuma mahaifiyata da abokina Jigo, da Abdurrahman Bolo, da Jody, da Sele, da Lala mai shayi, da Hakiya Shitach, da Gebu, da dai sauransu dai, da kuma duka dai daga dai farkon kwalta zuwa ƙarshen kwalta, kowa da kowa ina miƙa mai gaisuwa. Ba da yanayin lokaci Aisha, anan zamu daga aya sai wani mako idan Allah ya kai mu, inda za a ji mu dauki da wani sabon shafin daga jaruman Kannywood. Amadin ki Aisha ta Aliyu Umar, ni da jagoranci tattaunawar a wannan lokaci Abubakar Said Suleiman, nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu.
masu sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shafin daga jaruman Kannywood, shafin da a kowane mako ya saba kawo muku tattaunawa da jaruman fina-finai, marubuta, mawaka, masu shirye-shirye, masu bada umarni da ma daukacin masu bada gudunmawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. To cikin da Allah a wannan makon ma shafin namu ya samu bakuncin daya daga cikin mawaka masu tasowa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood a bangaren harkar wake-wake musamman a nan arewacin Najeriya. Kai tsaye a daidai wani lokaci ina tare da yar uwa abokiyar aiki wacce kamar da kuka sani har kullum tare da ita ne mukan gabatar. Aisha ta Ali Umar. Sunana Abubakar Said Suleiman, kamar da kuka sani tare da ita ne zamu gabatar da wannan shafi. To kai tsaye bar mu je ga bakon namu na wannan rana domin ya sallama kuma ya bayyana cikakken sunansa domin ku ji da wani ne zamu kasance a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa dimbin